Lokacin sanyi sai an karar da man shafawa roba 3 sannan za a yi wanka sau ɗaya. Ga kai da mutanen Kano. Ya Allah wa'anda suka yaudare mu Allah ka saka mana. Mu kuma wa'anda muka yaudara Allah ka yafe mana. Shikenan yan sanyi ya shigo. Ba dama mu bambance tsakanin masu tsafta da mutanen Kano. Da ka siyo ya 20,000 a Farm Center Tarauni, gara ka zuba akuya ta cinye kuɗin. Maza marasa gemu shegen ƙarya, amma maza masu gemu shegen yaudara. Idan ka bi titin gidan gwamnatin Kaduna da mace mai ciki kwaran kwatsa sai ta haihu. Aikin gini ba wahala kuma za a biya ka 2,000. Amma za ka ci garau-garau na 900, za ka sha kunun aya na 500. Mai shayi zai karɓe ma 1,000 ma taliyar yara, sannan za ka shanye ruwa jarka ɗaya. Na siyi shinkafa da wake plate ɗaya, da nama 3, da lemo mai sanyi guda ɗaya naira 250 jiya a mafarkina. Ni fatin yanzu na tara dubaro na saboda gawuna ya hau mulki. Da ka tafi lasha tale-talen gidan gwamnati ka san za a samu alheri. Da ka ci girkin mai suna Amira, gara ka cinye gori ba bahu 2. Da miliyan 10 aljihuna, gara kunuwa moda wanda bai dama ma uwa. Rage ruwan alwala mustahabbi ne. Da idi da yongje da ta'usi da tibo da dan karamin hajiya da ni duka kofi ɗaya muke raba da asuba. Duk mai zagin yan izala fasiki ne, amma shi mai zagin yan ɗariƙa shi ma fasiki ne. Wasu na ta damu na wai takalmin mata nake sawa. Faɗa muka yi da budurwa ta daren juma'a da asuba ni da kisan mako gidansu na kundime abuna. Ga kebura ga sanyi, bana fa haukar ta daban ce. Batun gaskiya da hau mashin da asuba a sanyin nan, na gwamnati tsaya titin ta tara motocin masu kuɗi ko za su rage min hanya. A kundin tsarin mulki duk wanda zai iya cutar da kansa mahaukaci ne. Ni ma a ra'ayina duk wanda zai iya wanka kullun da sanyin nan ko a dawanau jagora ne. Ka shiga sinima kun hau teburin La Liga. Kana fitowa za ka hau teburin kebura. Homa na waye mutsimi na. Ba na ganin laifin masu saka kankara a randan masallaci da sanyin nan. Ni so nake yanzu a wani dalili kuma ta yaya masu kankara suke ciniki a yanzu. Ban sanyi yayi sanyi da rigar sanyi zan koma wanka. Makwacin mu ne biyan kuɗin wuta. Yan nepa na son yanke mai wuta amma ba su taho da tsani ba. Sai na ara musu. Bayan dogon zango da na ɗauka yau na je masallacin asuba. Kwatsam aka saci waya liman sai kallo na yake. Ni ba zan iya sa kankara a randan masallaci da asuba ba, amma Allah ya kai mu azumi a sanyin nan mu haɗa kiyamul laili. Mutane na ban dariya wallahi. Ka cire kuɗi a ATM, sa kanka gaba ka tayi gida mana a ka tsaya kirgawa. Idan kuɗin ma ba su cika ba uwarwa zaka da ka. Ka rifa gwara kuɗin ka ce mun mahaukaci. Saboda yan Kaduna daɗi suke jin kuna ce mun dan Zaria. Saboda Allah yanzu da irin wannan kan ta ina Panadol zai fara aiki. Da a ce akwai gasar mahaukata ta duniya wa zaka wakilta. Samun shi a comment section. Hassan Makeup ne da Sadiq Dak suka je ta'aziyya. Za su tashi su tafi abinka da sabo sai ca suka yi. Allah ya tsine mai. Wani shegen karen farauta ne kullun sai ya biyo ni. Shine jiya ni ma na je na siyo kare na biyo layin karfe 12 dare ina fankama. Haushi ɗaya karen yayi kare na ya bace banna a bala'i. Ko da tana son wiwi. In dai ta iya kunumar ata Saliha ce. Kina da wani fankama kaf anguwan ku ba wata ta kai ki iya wanka. Kin iya kunu? Yanzu almajirai ma akwai 'yan damfara. In za ka ba wa kurma sadaka ka fara doka mai ice a kai. In yi ihu kar ka bashi. 'Yan Kaduna a da ba su da addu'a sai Shoprite. Wannan din ya samu yanzu kuma sun koma gada. Shoprite din Kaduna ba a shiga da takalmi. Wai saboda kar ya tsufa. Ba laifi ka shiga ban daki a mafarki. Inda za ka zama jaki ka gwada fitsari a ciki. Jesus. Banda polio ba abinda aka taba raba a Najeriya na samu. Sai dai kunun masallaci. Shi ma sai na yi sammako. Kafin aje Shoprite sai an yi karamar walima. Na gaida mutanen Kedi. Duk wanda ya sake ma comment da Kashful Alil ka liƙa wa iyarsa cingan a ido. Zai cewa kai Mubarak thank you balance a TikTok. Yanzu haka shi ma yana can gidan mai unguwa ana cikiya. Imam masallacin ya daina zuwa masallacin asuba da alkyabba. Bargo yake ya fawa da ladan da ya gama kiran asalati ya je alwala. Yana taba ruwa ya tashi ya kulla masallaci ya koma gida. To yanzu fa haka kasar ta koma. Yan garkuwa su bunduma nasu, yan bindiga su bindige nasu, yan yi ba su dakuma nasu, su ma sojoji ba bar su a baya ba sai da suka bamba nasu. Sai ya zo mahaukatan boye na ta bayyana. Dama ni na fili ne. Ya ne yanke? Ba wani ya ne sai na faɗa. Me za ka faɗa? Ka fi kowa sani. Me na sani? Kai kakkare na mun hankali me ya faru? Ina kallon ka a masallaci yau da asuba kai ne ka je ka kura fankoki. Kai ya kake kai ta ka gani kai da kake sallah. Sallah kake ko munafurci ko gulma da munafiki kawai.
iPhone ba ta rike caji, kyamara ma ba ta zooming. Ka shiru talauci aital ɗinka na yi. Sai mutum ya dinga ta sa ido ina nake bidiyo kuma ni dan ina ne. To kalli wannan bidiyon a Jigawa na yi, wannan a Kaduna, wannan a Kano. Kuma ka takura min wata ran sai na posta bidiyo kaga a gidanku na ɗauka.